ina son ka tafi gidanku ka je ka ɗauko kallonka ka tafi ruwan mai allo ka kamo min kibi kala nawa ake samu a cikin ruwan mai allo. Akwai tarwada, akwai karfasa, akwai bargi, sannan ana iya samun gaiwa. Gaiwa ba ita ce aka ce ta ciji yaron malam ba? Na dai cije ta. Ko yanzu a je a duba jikinta za a ga taban kuma da shi za ta koma kiyama. To ka kama mun bargi. Idan ka kama mun bargi ka tafi bayan makabarta. Ina mai kibin nan? Mai soya kibin nan na bayan makabarta ka bashi ya soya mu. An gama mai gida. An basi. Gida. Don an samu tarwada. Ka ba wa gabi. Ya cire mata jela. Ya wanke ita. Ya ajiye mu ita. An gama mai gida abinda ka ce shi za. Ina Cisco. Muna tare da shi ya shiga daki. Cisco. Wannan gayan zai je fatsa ruwan mai allo. Idan ya kama karfashi ya baga shi ka sa albakashin ka yanke kayan nan ta sama sannan ka yanke ta gefe da gefen ka mai da shi ruwan mai allo. Ka mai da shi maga yadda zai rayu. Baka da matsala. Dan basi zan tura maka sako. Ni da rabana. Ba wala.